Assalamu alaikum mai saurari. Kamar yadda muka alƙawarta muku a wannan channel namu da suna Ingul TV, muka ce zamu dinga kawo muku sanawoyin da suka shafi aika na hannu wanda suke taimakawa wajen ginin al'umma. Mun san irin sana'a hannu, irin gudunmuwar da take bayarwa wajen ginin al'umma. Wannan yasa muka zaɓi wannan program ya zama shine wanda zamu dinga bibitar masu sana'ar hannu su nuna mana yaya suke yi. To a yau muka zaɓi wata sana'ar muhimmanci, ita ce gyaran keke. Muka zo mu tattauna ta yaya, wace hanya ake bi wajen yinta. Kamar yadda muka sani, sana'a ce hikima tana taimakawa wajen ginin al'umma. To don haka ku biyo mu, ku sha kallo, ku biyo mu a wannan channel namu mai suna Ingul TV. Kar ku bari shirin ya wuce ku. Assalamu alaikum. Alam barka ne. Yawa, barkan ku da zuwa. Ya wannan aikin nan da kuke yi. Wato wannan sana'ar gyaran keke sana'a ce mai tarihi wanda an jima ana yin ta a cikin garin nan kuma da duniya gabaki ɗaya. Kuma sana'a ce wacce take rage talauci a cikin al'umma. Idan kuka yi la'akari ga keke garin nan, babu gidan da babu keke, amma babu abin motarsa akwai. To ina kira ga matasa da farko a kama yin kasuwanci ko kuma sana'ar hannu, saboda hini ci gaban al'umma kuma hini ƙahin bayan al'umma. Naga kuma yanzu ga taya a hannu, wace hanya zan bi wajen ɗaura ta a misali? Wato ita taya da keke da yake gani, idan ka zo ka saita ta ga ranki da free wheel ɗin nan haka, kawai sai ka sa ta, in kai haka shi kenan ta shiga, sai ka saita nan inda kake tuka. In kai haka notin kana ɗaurewa ne, kana ɗaurewa har zai je ƙarshe, kaga haka wato ya ɗauki kenan. In kuma kai haka kana kunce shi, to wannan kaɗan daga ciki kenan. Ko idan ka ji akwai yadda za ka masa, in ka murza gaba kana kuncewa, in kuma ka murzo ni baya kana ɗaurewa. To a cikin wannan sana'ar haka muke yin ta, kuma muke ci muke sha muke rufa wa juna asiri dai. Ina kira ga matasa da a kama aiki ni ko kuma kasuwanci, saboda shi ne ci gaban al'umma kuma ƙahin bayar al'umma. Bismillah, assalamu alaikum. Gaskiya ne. Mu sarai kaga yanda ake bi wajen yaya za a daura taya a misali. Wannan misali ne. Hankula za mu ringa bi daki-daki, wasu hanyoyi ake bi har a safiriyu, yanda ake daura taya, yanda ake gyaran keke tun daga taya da sa da daura wuya ko wani mucigadi ko wa insha Allah. In ka biyo mu a cikin wannan channel namu mai albarka insha Allah, za ka tarar da duk irin abubuwan da muke bukata. Abubuwan da kake bukata ka sani dangane da abubuwan da suka shafi sana'o'i na hannu. Da haka yake bi ne ka je ka kalla, sannan ku danna mana subscribe. Bayan an kallahi a danna mana subscribe, insha Allah za ku samu shirye-shiryen mu akai-akai insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.